Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin sabon shirin Mata Ginshiƙin Kowa. Shirin Mata Ginshiƙin Kowa shiri ne na Almansur TV. Shirin Mata Ginshiƙin Kowa na yau ya yi tattaki a wani katafaren wuri mai suna Waye Mar'atul Mujahida domin jin abubuwan da wannan wuri yake kunshe da su da suka shahi mata da kuma rayuwar mata. Muna tare da shugaban wannan wuri mai suna Malama Rakiya. Malama Rakiya, salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malama, masu kallon mu za su so jin ta bakin ku gabatar da sunanku da kuma irin ayyukan da kuke a wannan wuri. To ni sunana Malama Rakiya Modi. Ina nan cikin garin Maradi a Zaria dai. Kina Zaria ta biyu. To abinda dai muke a wannan wuri su ne muna da ayyuka masu dama wanda muke yi cikin wannan wuri. Ni ce president ta wannan gurfaman na Mar'atul Mujahidat. Shugaban wannan wuri. Yawa, shugaba ta wannan wuri. Sannan kuma ni na buɗe wannan wuri wanda na buɗa shi ne saboda ƙaruwa 'ya'ya mata da kuma yara matasa. Ayyukan da muke cikin wannan wuri su ne kamar yadda kuka gansu. Muna ɗinke-ɗinke, muna kayan sanyi daga sunan fuf-fuf kamar yadda kuke ganin su. Baya ga shi muna turare, muna sanwa, muna sabini, kuma muna gyaran amare, kuma muna nasihohi ga amare ma'aurata. Sannan baya ga haka kuma akwai karatun alkur'ani da muke gabatarwa cikin wannan wuri Laraba, Alhamis da ranar Juma'a. Masu kallon mu za su so jin takaitaccen tarihin ku da kuma abin da ya ba ku ƙwarin gwiwa buɗe wannan wuri. To ni makaranciya ce wadda na yi boko, amma na ban yi nisa cikin boko ba, saboda mu a lokacin mu ma'aifanmu ba sa bukatan ya mace ta yi dogon karatu. To ina cikin karatuna na yi CZM, kawai baba na yi tseda ni ya ce baya bukatar lakwal ina. Yanzu na yi biyayya gare shi sai na yi aure. A cikin ina auren na ci gaba da karatuna na Islamiyya. To cikin karatuna na Islamiyya na kai inda hannun sabka, hannun dai karanci littattafai na addini daban-daban. To kuma na komo sai na buɗe makaranta. To ina nan ina ba mata karatu da yake daman wanga ayyuka na hannu. Na fara su ne tun a cikin karatuna na boko. Kin san a can da karatun boko tun ma primaire ana ma mata AF kama aikin hannu ana koya musu. To a gaskiya ni anan ne na ɗauki wa'annan ayyuka. Da farko wannan 'yan kayan sanyi da ɗan kara da wani waya da su na fara. Da ɗan ɗinke-ɗinke na dara. To bayan daɗa na yi aure sai na mai da hankali na ga makaranta. Bayan na sabka na zo na buɗe makaranta, ɗalibai suna ta zuwa. Dai a takaice na kumshi wajen ɗaliba 70. To a lokacin kuma akwai ta yara. To nan ne dai sai na ga kuma me zai hane ni na iya ayyukana na hannu, kuma ga mata ƙalƙashina da yara, in ƙirƙiro wata fasaha wadda za a ce kuma mata sun umfana da kuma abin da ke gare ni banda Qur'ani. To shine a da Arliti nake. Yanzu da na dawo Maradi, ina zawa ma Maradi, an 2015 na zo Maradi. 2016 sai na buɗe wannan fuwaye. Da na buɗe shi ma sai na fara koya ma mata aikin hannu, kuma muna karantarwa. A takaice kenan wannan wuri naku ya yi shekaru 6. Ya yi shekaru 6. A nan Maradi ne kuka fara gabatar da wannan aiki na horar da mata da 'yan mata matasa, ko bayan Maradi kuna da wani reshe? Ina da wani reshe nan ma Maradi reshe biyu ke gare mu. Wannan shine reshen mu guda na Ali Dan Tsoho. Sannan muna da na biyu wanda yake can cikin Zaria ta biyu wajen makarantar ɗan tasawa. To ta uku ita take da ƙwaro. Masu kallo za su so jin ko daga fara wannan cibiya ta fuwaye na Mar'atul Mujahida kawo yanzu ko ɗalibai nawa kuka yayi? Buɗe wannan masana'anta ta mu zuke yanzu na yaye ɗalibi 300 da wani abu. Saboda a cikin watan nan ma na Mars ɗin nan da ya wuce na yayi ɗaliba 130. Bara ma na yayi wa'ansu 100.
to banda wa'anda kuma haka nake ma formation daban su ma ina yayewa ina ba su attestation. Ni dai a takaice dai ɗalibin da na yayi da yahi 300. Kun san harka da mata musu a hankali kuma wani irin nasarori ake samu? To ni matsaloli wa'anda zan cewa ake samu a cikin tahiya da mata shine na farko dai babban matsala wanda muke samu sai mu ce ma ta ɓangaren uwaye ne. Tunda uwayen su ne ba su ba 'ya'yan goyon baya su yi aiki. Me yasa na ce ba su goyon baya? Za ki kawo yarinya kiki rubuta ta fuwaye. Kin ba da avance, kun yi rinjejeniya da ke cewa wata in ya mutu ga abin da za a dora a kawo. To daga wannan avance da ka bada za a yi wata 1, 2, 3 waye ba su bada komi ba. Yanzu muna waiwayo wa'annan kuɗin in mun tsaye da yarinya uwayen sai su ce bakin dan samu abin da kika samu i zamanki. To kin ga ai ba a kai ga cimma aka samu cin roma aikin ba ko? Sannan matsala ta biyu uwaye sukan sako 'ya'yansu haka na hannu biyu ba a ba su kamar kayan aiki. Shi kuma kayan aiki shine aiki. Yaro ya zo hannu biyu babu komi da me zai yi aiki. Ran da muke da in mun bada yaro yayi aiki ko in babu kenan zamanin za a yi ba zai yi aiki ba. To gaskiya wannan su ne manyan ma matsaloli wa'anda muke fuskanta a cikin aikinmu. Daga lokacin da wannan wuri ya fara aiki kawo yanzu za mu so jin irin nasarorin da kuka samu. To gaskiya alhamdulillah a buɗe wannan wuri kawowa yanzu gaskiya alhamdulillah amma Allah godiya saboda menene a cikin aikin ganawa masha Allah na kai inda aikin ganawa ya fudda ni daga nan Maradi sai da na tafi har kasashen waje kenan a kama daga nan dai kusa kasan mu Najeriya ko to na je Kano na je Sokoto na je nan cikin me take da suna Katsina da wajen su Gombe duka na ba da formation. To sannan baya ga haka nan na yi wata tahiya wanda wata ONG ce ta tura ni wani proje me yake da suna ENFPA. To su sun ka tura ni finiya fadin nan suka tura ni na je ni har Indonesia. Kenan na je Indonesia na gano yaya suke yin nasu aiki na hannu, yaya suke karantarwa, yaya suke wa'azuzzuka duka na yi wannan karatu a wannan ƙasar. Sannan na je ƙasar Chadi ita ma na gani yaya suke tahiyar da ayyukansu na hannu, yaya suke tahiyar da karatu da wa'azuzzukansu da jan hankali ga jama'a. Anti, bayan kun je yawon ƙasashe da dama wanda sanadiyar wannan aiki na ne ya kai ku kuka ji kuka yi shi, ya kuka gani ci gaban matan na ƙasashen waje da namu na Marar ko in ce Nijar baki ɗaya? To gaskiya abin da na gano namu anan sai in ce ma mun yi barci. Saboda mi a can mata sun riƙe ne bisa kai ga mi aikin hannu. Da makarantun nan duka ki gani makaranta ce na isko wata makaranta inda mi ana koya musu aikin hannu 'yan mata ko sannan kuma ana karantar da su game da menene ilimin al'adar ta ita kanta yarinya ɗiya mace. To kin ga ai munan namu yawanci bamu da haka din. Kenan yarinya an karantar da ita ta san rayuwarta na aure, ta san ya za ta yi tsabta kanta a lokacin tana cikin al'adanta, sannan baya ga haka nan ga yanda za ta yi rayuwa aure tsakaninta da mijinta. Kenan tun rayuwarta a gidansu da hitowa gidansu da yanda za ta yi rayuwa aure duka yarinya an karantar da ita. To sabanin namu mata zamna ne muke kawai. Mace kin yi zamna kin rugume hannu jira kike kawai sai dai in mai gida ya nemo ya kawo. Shi ko ina kai ta kana ganin akwai bambanci. Niger ba ma Niger kaɗai da sauran ƙasashe duka. Haka matan aure haka mazajen su suna ba da goyon baya wurin matayen su zo su yi irin wannan aiki domin dogaro da kai. Wani irin matsaloli kuke fuskanta dangance da haka? To gaskiya alhamdulillahi bisa kai ga mazaje muna samun wanda suna ba da haɗin kai 100% akan matan su zo su yi aikin nan. Saboda su da kansu ke zawa su rubuta matan saboda su yi aikin. Dan muna samun wanda suke nuna ke cewa su sun yi son mata su ta yi wannan aikin. Da a ce wani aiki take wanda he an kai ta ma wani gari ta rabu da iyalinta wannan kuma tana cikin gidanta. Kenan muna samun wannan haɗin kan gare su. Yanzu wajen 'yan mata kuma uwayen su ma suna zawa suna rubuta su. Kenan mu matsaloli wanda muke ganowa a nan gare su matan aure ɗaya ne
lokaci na tashi shi kuma kin ga ai ba wata babban matsala ba ce idan aka daidaita ga lokacinta na girki sai mu tsara yanda midi tana yi su sai mu tayar da su shine dai gaskiya matsalolin da muke samu wajen matan aure. Masu kallon mu za su so jin shi kan shi wannan ayyuka da kuke gudanarwa na fuwaye menene muhimmancin shi, wani fa'ida gare shi? Gaskiya yana da fa'ida mai yawa. Me yasa na ce yana da fa'ida mai yawa? Aiki ne wanda yake ni ina ganin ai babu wani aiki da yayi daidai da ɗiya mace kamar aikin fuwaye. Mace dai bata rayuwa sai da mai ko haka zalika bata rayuwa sai da sabini. Dole ta sai ta rayu da turare ko haka kuma dole ɗinki take yi. To nike gani duk wani aikin da mace za ta yi ba kamar wannan. Dan wai ai ana samun maza masu gishi ko ai ga muna gani wanda ya yi karatu da diplom ɗinta da komai miji sai ya hana a yi aikin. To shi aikin fuwaye ko ƙuryar ɗakinta tana iya ta yi aiki. Saboda mi duk irin kishin shi za ki iya ki katela har ƙuryar ɗakin ki sai ki ɗinki ko in mai ne za ni iya in shiga har ƙuryar ɗaki na in sarrafa shi. Kenan akwai banga wani aiki wanda yake da fa'ida ga ɗiya mace ba wanda yake aikin fuwaye. Kin ma kanki ba ya kama da saye na yi. Yau na kai matayar ya bata mini lokaci ina iyawa gobe nake son dinki cikin dare zan hau tela in dinka kayana. Kenan akwai fa'ida mai yawa mace za ta samu ta dogara ga kanta har ma ta rage ma mai gida wani yauni na wani dan guntun sayo kaza. To masu kallon mu da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan shiri na mata ginshiƙan kowa wanda fuwaye Mar'atul Mujahida ta ɗauki nauyi. A madadin 'yan uwa abokan aiki na Almansir TV da suka tallafa shirin yayi nasara. A nan za mu dakata da wannan shiri na wannan mako da fatan shirin ya ƙayatar da ku. Ku ci gaba da bibiyan mu sai wani mako idan mai kowa mai komi ya kaddara za ku ji ci gaban shirin tare da Malama Rakiya Mar'atul Mujahida. Mu kasance lafiya.